Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a barkanku da zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa TV. Idan ka san yau ne farkon zuwanka cikin wannan channel ta mu, ku danna mana subscribe kana ku danna mana ƙararrawar sama ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku saurare. To, yau kana da hotunan namu ne za su tsaya a kan wannan shahararren series ɗin nan wanda aka daɗe ana jiran a dawo ba a dawo ba. Wanda series ne mai fa'ida, mai ma'ana, mai daɗi wanda kaf Arewa ba a taɓa series kamar sa ba. Wanda aka tafi dogon zango aka daɗe ba a dawo ba. Sai Allah yayi yau ne za a dawo. Ma'ana shine shirin Labarina. To, kowa ya san dai Labarina akwai manya-manyan daraktoci da manya-manyan jarumai da manya-manyan producers a cikin fim ɗin. Wanda idan ba za ku manta ba asalin Labarina akwai Mahmud. Sai zamana an ce Mahmud baya nan, ya mutu. Kuma nan ma matsala aka samu da shi ya fita. Wanda in banda Aminu Saira babban darakta ne, iya wannan gurin Labarina sai ya samu matsala. Amma sai aka yi replacing ɗin sai zamana babu shi ma gaba ɗaya. Ga fitar Sumayya. Sumayya kowa ya san tana ɗaya daga cikin wanda ya sa ake jin daɗin kallon shirin Labarina ta sanadiyyarta. Kowa ya san ba ƙaramar jaruma bace ba. To ita ma Allah yayi ta samu wasu ayyukan da yake tana da uzuri sosai yanzu, tana da wasu ayyuka da take a ƙasar waje. Shi isa ta bada uzuri ta ce a yi haƙuri. Labarina ta san ba ta taɓa shiri wanda ya haskaka ta ba tayi suna kamar wannan Labarina. To, kowa ya san dai fitar Sumayya a cikin shirin Labarina kamar za ta taɓa Labarina. Wasu suna suspecting ɗin Labarina ma daina daɗi zai. Yana wasa farin girki yanzu ma aka fara. An samu wacce ta maye gurbinta ta yi replacing ɗinta. Wato kam ita ce jaruma Fati Washa. Ita ma dai Fati Washa ɓangaren jarumanci kowa ya san dai ba kan wallasa bace ba. Jaruma ce babba kuma shahararriyar jaruma. Ita ma dai a Kannywood ɗin wacce take taka rawar gani. To, na ɗaya dai ita Nafisa Abdullahi mai making ɗin Sumayya a Labarina. Dole na farko ba za ta daina kallon series ɗin nan ba. Kuma in ta ci gaba da kallo za ta kwashe baƙin ciki. Za ta yi tunanin da fa ita ce a nan fa yanzu gashi babu ita. To, gaskiya a iya kyamarin da aka sa wa Labarina da da yanzu wallahi ba ɗaya bane. Ba ɗaya bane ba. An ƙaro manyan producers kuma kada ku manta fa shi fa Malam Aminu Saira ba ƙaramin darakta bane. Inda da ƙaramin darakta ne wallahi da tuni ba maganar Labarina ake ba because of in wasu ƙananan daraktocin ne tuni wani babu fikirar da za a ce za a sa wata tayi replacing nata. Kada ku manta fa tun fa tana cikin shirin aka samu matsala fa. Aka nuna an yi gobara fuskar ta ta ƙone. To, duk fa dan fa an yi fa episode fa ya fi huɗu fa babu ita fa. Yanzu dan Allah masu sauraro in banda darakta Aminu Saira akwai wanda zai iya wannan. Sannan kada ku manta fa akwai manya-manyan jarumai kala-kala. Akwai ƙurungurun ɗin sarkin mawaƙa Naziru sarkin waƙa a ciki. Bayan shi akwai su Fresdo. Bayan su akwai su Abali. Bayan su akwai su Al'atwork. Bayan su akwai ita kanta Fati Washa. Bayan ita akwai Ummi Karama. Bayan ita akwai shi
kansa Lukman. Bayan shi akwai uwa uba a gindin murhu kenan. Maman kowa a Kannywood Hajiya Saratu da su. Bayan ita akwai Malam Rabi'u. Bayan ita akwai kada ku manta ma farkon shirin labarai na an fara shi ne daga irin su Garzali ko amma dai yanzu babu su. Akwai wanda yake bada nishaɗi, Baba Ɗan Audu. Baba Ɗan Audu gaba ɗaya ba episode 10 da shi ba. Amma Baba Ɗan Audu a yanzu a cikin shirin labari na zan iya rantse muku ya fi kowa fans, ya fi kowa janye supporter a cikin shirin labari na. Baba Ɗan Audu ba ƙaramin ɗan shooting ɗin fim bane ba. Hasali dai Baba Ɗan Audu barkwancinsa yana burge mutane. Yacce yake rayuwarsa yana burge mutane. Yacce yake mu'amalarsa a cikin labari na yana burge mutane. Dole in kana kallon fim ɗin labari na ko kai waye ko ba ka san Baba Ɗan Audu ko kana son sa sai Baba Ɗan Audu ya burge ka. Acting zai yi shi dama can ya fi iya buga role ɗin mai kuɗi kowa ya sani. Aka sa shi a role ɗin nan ku dai gani fa. Duk wayenka Baba Ɗan Audu ya fi ka, ya ci kuɗin ka. To don haka ma yanzu a cikin yau wanda za mu kawo muku season 5 episode 1. A cikin season 5 episode 1 akwai gurin da fa yana fa gidan bursin. An kawo Presido ya kawo naira miliyan 5 ya kai wa Malam Rabi'u ya ƙi karɓa ya ce sai Presido ya durƙusa ya bashi hakuri. Kada ku manta ai a gidan bursin ba an haɗu da Presido da Malam Rabi'u ba. Malam Rabi'u ya masa rashin kunya suka zane Malam Rabi'u to shi ne zai rama. Sun kai mai kuɗi ya ce baya so. Presido Malam Rabi'u ya ce sai Presido ya durƙusa mai. Presido ya ce I can't do that, ba zai taɓa yiwuwa ba. To yazo yana gaya wa Ɗan Audu dama hasali dama shi Malam Rabi'u ba a shirin labari na ba komai ma abokin Baba Ɗan Audu ne. Sai yazo yana faɗa mishi. Sai Baba Ɗan Audu yake ce mai da ya sani ba sai a zo a nemi auren Sumayyya a nan gurinsa ba. Sai Malam Rabi'u da ya fara irin dai gaggaya mai maganganu a rasa inda za a nemi aure sai a gidan kurkuku. Sai ya ce ai kai ma ya taɓa zama a Malam Rabi'u ka taɓa zama a nan gidan da duk wasu abokanan mu da kake gani. Amma dai 'yan kilab ɗaya ne su ma sun taɓa zama a nan gurin. Yake cewa na me ba zai zo ya nemi auren ita Sumayyya a gidan a zo a nema a gidan kurkuku ba. Sai yake cewa ka ji hauka a rasa inda za a nemi aure sai a gidan kurkuku. Ai ba zai taɓa yiwuwa wannan dai a dai labari na season 5. Labari na season 5 a nan za a yi. Masu sauraro kada ku bari fa fim ɗin nan fa ya wuce ku. Ku je ku kalla. Ku je ku kalla. Kuma insha Allahu a yau da misalin ƙarfe 8 ko 7:30 za mu saka muku shi a YouTube channel ɗin nan mai suna Sirrin Hausa TV. Kada ku manta fa channel ɗin Sirrin Hausa TV. Insha Allahu masu sauraro a wannan channel tamu ce za a samu ku labari na kai tsaye. Za ku yi downloading nashi ko kuma ku kalle shi a ciki. To sannan yacce za ta kasance fa ina ba ku labarin yacce za ta kasance a cikin labarin na inda na gama ba ku labarin bidiyon yana gaba. To yacce za ta kasance fa a cikin labari na kowa sai ya yi mamakin labari na. Na ɗaya ku ɗau Baba Ɗan Audu. Kuka shi Baba Ɗan Audu tun kana Mahmud bayi da lafiya za ku ga tun yana asibiti tun kan ya je asibiti ma yake mai da kuɗi. In za ku manta Sumayya ta zo ya mata wala kuɗi ya ta ba shi. Lukman ta zo ya mata wala kuɗi ya ba shi. Hasali ma rikimarsa daga inda ta fara tasowa a nan ya je tsindima Mahmud a ciki. Wajen sirrin fashi a shirgi in ba za ku manta ba. Ya je ya ciyo musu bashi ya dawo daga Godiya. Ga Laila ya je ya mata wula ta ba shi kuɗi. Ka cire Laila mutane dai daban-daban Baba Ɗan Audu ba wanda baya yi wa maula.
ga su wannan ka cire ma mutanen nan hatta Naziru sarkin waƙa yawa sarkin waƙa mola ga Laila ita ma fa yammata. Shi Baba ɗan Audu a rol ɗin labari na ya fi gane maitar kuɗi nan ya fi iya bugawa. Wadai masu sauraro ku kuma kun san Baba ɗan Audu ba ƙaramin jarumi bane ba, sunansa na gaskiya Rabi'ar Kadawa yake makin ɗin Baba ɗan Audu a cikin shirin labari na. To idan mun gama da rol ɗin Baba ɗan Audu za mu taho kan ma mu zo muku maganar Lukman da Firisto za mu taho kan Saratu Daso. Saratu Daso kun san babbar jaruma ce. Kowa ya san babbar jaruma ce. Kuma kowa ya san ita ta fi makin ɗin wurin faɗa. Inda faɗa ne da masifa da hargagi da hauragiya da komai da komai. Ita Saratu Daso ta fi gane buga wannan rol ɗin. Iyawa ƙarfin ta fi gane nan. In ja ku kula tun Sumayya Lukman ba shi da lafiya. Idan aka ma ɗauko muku ban asodin labarin Lukman ba shi yake son Sumayya ba, Firisto ma yana son ta. Suka ji labarin Lukman ne yake son Sumayya, ita kuma Sumayyan ta fi son Lukman. Shine suka zo suka cika mai wuƙa a ciki ba. Sumayya ta je dubiya tun suna asibiti. Da ta tana korarsu su zo gida tana korarsu har ta kai ga sun fara yin zuciya sai dai Lukman ne ta ba sa wuri. Ita Daso ita ba ta son Lukman ya auri Sumayya domin ai an ce ba ta da asali, ba ta da uba. Bayan nan ba ta yi mata ba, mawaƙiya ce wai domin ba ta haɗa sahu da mawaƙa. Duniya ce ita kawai ba ta yi mata ba. Su ai 'yan manyan gida ne, menene da menene, wacece da wacece haka take nunawa. To kuma ita Sumayya ta duniya ta ma fi son Lukman akan Firisto. Shi Firisto barazana yake mata yana nuna ɗan wani ne shi ai ɗan mai kuɗin garin ne shi isa yake da wannan power cikin shirin labari na. Ita kuma Daso so take ta aura Lukman ummi ƙarama, shi kuma baya son ummi ƙarama. Ummi ƙarama tana matuƙar son Lukman amma ita ta fi son abin da yake so. Ta fi son ya faɗi da kansa, shi kuma baya nuna mata baya son ta. A'a, shi yana ɗaukar ta matsayin ɗan uwarsa, ita kuma tana ɗaukar ta a matsayin ɗan uwansa kuma wanda take so za ta aura. Shi kuma a duniyan nan idan akwai wacce yake so to ta goyo bayan fa Sumayya. Yana matuƙar son Sumayya na hauka, son mutuwa yake mata. Tun hasali ma da kuma in ba aura ba Sumayya ba zai iya so sosai ba. Ita kuma Saratu Daso ba ta son Sumayya. Da a season 5 nan da ya muka muku yau, Sumayya akwai Sumayya Saratu Daso ta zo gidan ta yi sallama. Baba Sumayya Hajiya Amma kenan ta ce ba uwa muka yi ne. Kawai sai ta fara ba uwa aka yi daga gidan Sunna, daga gidan Fatiha, daga tsarkakin gida, gidan da babu burkwakwa, babu menene gurɓatacce, babu shege. Kaga wannan ai magana ta yarwa babarsa Sumayya. Ai magana ce akan ba gida ne gidan da babu shege, babu gurɓatacce, babu menene babu menene. To a dai ƙarshen season 5 dai a
akan wannan maganar za a tsaya. Sai ku jira ce mu rana ita yau insha Allah shi ma za mu kawo muku shi labarin naki. Ta Jarumi Saratu da Asu. Sai mu tafi magana akan mai gidan kowa, sarkin mawaƙa, Naziru sarkin waƙa. Kowa ya san Naziru sarkin waƙa. Amma cire a cikin labarin duniya ma Naziru sarkin waƙa, sarkin mawaƙan ne. Da sarkin Kano ne da kansa ya naɗa shi ya ba shi sarautar sarkin mawaƙa. Mu kanmu mun shaida mun yarda da haka. Naziru sarkin waƙa sarki ne na mawaƙa. Ku duba dai role ɗin da yake buga a labarina. Ba ƙaramin role yake bugawa. Inda a cikin maganar wani Aminu Saira wansa ne. Naziru sarkin waƙa ya cancanta ba shi role mai kyau. Role ɗin da yake so don ya fito kuma babban mutum ne dama. Kuma kowa ya san babban mutum ɗin ne dama. Shi Naziru sarkin waƙa kenan ko ba haka ba. Shi dai role ɗin da aka ba shi yake bugawa wani irin dai yana kowa ai mawaƙi ne dai amma ko mai gidan kowa. Asali ma in kuka duba ai asalin Sumayyar 'yar kamfaninsa ce. 'Yar kamfaninsa ce. Ya ɗan zo wucewa in ka kula farkon fara haska shi ba a cikin labarina kan ana sayar da su ba. Wucewa ya ɗan zo yi kawai sai ya je Sumayyar da wannan ya zo cikin makarantarsu da ƙawarta mai suna sunan Khadija Timayolu dai amma ba Timayolu take making ba cikin labarina wannan sunan take making kaji na manta dai sunan Timayolu dai kawai dai Sumayya. Sai Naziru sarkin waƙa ya tuna rera waƙa. A'a sarkin waƙa sai ya ce waccan wace ce kuma take waƙa. Sai ai Timayolu ce take ga sarkin waƙa na sane dai a lokacin dai irin sun yi mamakin ganin sa ai ya za a yi su da sarkin waƙa. Kawai sai ya raka ta. Sai Timayolu ta raka shi dama wani ofishin ambasadan makarantar ya gani ma a cikin makarantar tasu. Ka kai shi sai ki ce ya ɗan gaito ta zo su ɗan yi waƙa. A'a suka yi waƙa ɗaya. Kada ku manta a nan fa waƙar fa ta ɗauka ta zaga gari gaba ɗaya. Waƙar fa waƙa dai ta zaga gari duka. Ba inda ba a jin waƙa. Ba inda ba a jin waƙa. Waƙa daga cikin fim ta zo duka gari ta yaɗu. Ta yaɗu ko ina da ina aka san waƙa. A'a sarkin waƙa ga yarinyar tana da murya tana da basira. Bara ai waƙa ta biyu. Akai waƙa ta biyu. Nan waƙa ta ƙara karɓuwa. A'a sarkin waƙa aka maganar Baddan Laila da Mahmud. A nan ne suka waƙar da suka tashi kan kowa. Kada ku manta ya yi mamakin ganin ta a mawaƙiyar da ta yi wasu waƙan birthday hasali ma kusa su ma ya yi Mahmud a gurin. Ko in za ku duba Sumayya samun fa wai jaruma irin ta ma a cikin fim ɗin labarina sai da ni. Kar ku manta ta ƙi masu kuɗi saboda shi kuma ya so masu kuɗi saboda ita. Kar ku manta fa wani mai kuɗi ne Sumayya a cikin labarina bai zo don ya aure ta ba. Hasali ma fa Lukman ne saurayinta na farko fa amma ba watsa mai ƙasa da ido za mu ce tai ba. Ta nuna wa ita akwai wanda take so. Mahmud ba shi da komai ba shi da sana'a amma ta nuna duka duniya shi take so kuma hasali ma ita take ɗan ba shi abin da zai ɗan kashe. Amma da ya samu Laila ta gan shi aka cancanci ta tashi wannan ɗin ta je ta kashe mai kuɗi ta tashi nan ta tashi nan ta je ta kashe mai kuɗi. Shi kuma daga nan ina ai kawai ya nuna bata isa ba ya goya mata baya.
ya gane suna soyayya, ta gane suna soyayya. Baƙin cikin duniya ya damu Sumayya. Kuma fa kada ku manta ba wata na san shi ba ta yi ba. Ta zo gurin birthday-sa ta yi mai waƙa. Ya zo fita kar ku manta. Ta ce labarinta ba ka ji ba. Ina ka zo ba ka yi ba, to ɗan tsaya ba ka ji ba. Kada fa ku manta ba. Ta dinga faɗa mai fa. Ya dawo ya ji waƙar. Waƙa ta zaga gari ma wannan waƙar banda ta Laila ta zaga gari. Ta zaga gari, ta zaga gari ba inda ba a jin waƙar nan sama da ƙasa ba inda waƙar nan ba ta zagaya ba. Ba inda bai ɗauka ba. Waƙa gashi nan dai. Sarkin waƙa da Nafisa sun yi wa Laila da Mahmud ne aka fara tunanin Sumayya. Sumayya waƙa ta karɓe ta fara samun kuɗi. Ta fara samun kuɗi ya zama da ta yi motan kanta. Sarkin waƙa ya ba ta mota. Baffan Mahmud ba da Laila ta gane irin mace amana na. Ba gane mace amana ta yi ba. Shi ma a gidansu ne aka ce ba za a aura mata wanda ba shi da asali ba. Nan da nan Laila ta rabu da shi kamar ya haukace. Da ta gane Sumayya ta zo tana taimaka mai. Ku manta fa ya yi hijira, ya bar garin, ya je ya koma ɗan shaye-shaye. Shi ne shan wannan giya, shi ne shan wannan barasa, shi ne shan wannan magani, shi ne shan wannan, shi ne yawo da yammata. Iskanci da yammata fa cikin labarai na da ya ƙaura ka ku manta fa. Sumayya ta yi wata waƙa. Yana kan gadonsa a hotel a zaune ya kunna tewansa kawai ya ji waƙa. Wacce ake cewa dawo ba mu gama zama ba. Kar fa ku manta fa. Haka fa aka yi fa. Mahmud ya ji waƙan nan ya ruɗe. Ya rasa yacce zai yi. Ya ruɗe. Nan da nan Mahmud dai ya ƙunso kayansa ya dawo. Maman shi ta yi mamakin ganinsa. Sumayya ta zo ta cigaba da taimaka masa. Gashi Laila ta rabu da shi. Ta cigaba da taimaka masa. Kashe masa kuɗi take. Hasali ma kada ku manta fa Lukman ya ga Sumayya da Mahmud. Ba kar ya ce bai ji ba. Mahmud kuma daga nan fa sai ya nemi sai da su cigaba da soyayya. Sai ta nuna mashi yi fa ta gama son sa har. Ba wanda ba za ta mai ba. Amma shi sansani fa ta gama bai yi ba. Kar ku manta a cikin ofisin Sumayya ya faɗi shi ne daga nan sai asibiti sai cacin kuɗi. Kai ne ka wannan kuɗi, kai ne ka wannan kuɗi. Ta mai magani da ba wa mahaifiyarsa kuɗi. Ta ba ta abinci. Ba abin da ba ta mata. Kar ku manta fa ba kalar taimakon da mutum ya ba. Daga nan ba ta da suna. Ta kai shi asibiti ta biya kuɗin magani. Ya fara dai hauka nan da nan. Mahmud ta nuna mishi nuna a'a. Daga nan dai soyayya ta fara ƙarfi. Soyayya ta zama kuma ta fa Bristol ya masa barazana. Ya zo sai kashe Mahmud suna cikin gidansu Mahmud. Bristol ya ɗago zai cika wai Sumayya ta kyana nasa. Kawai sai mare su kar ku manta Bristol fa ta azabtar da Sumayya yake. Ta mare shi tana kan mare ta yana marin ta. Mahmud ta rama. Kawai ya tsaya na ta mamaki. Gashi na ɗaya ita ta ja Mahmud. Kawai ya ɗaga zai yana ta kira babansa. Ya mai sai ya ce kanan ya zo aka ɗan kulin ɗinsa. Sai ya yi shi ya haƙura. Daga nan ne dai aka ɗan sha baban Mahmud. Sai ya zama na rigima soyayya Sumayya ta ƙaru ne ma ta ci gaba tsakanin Bristol da Lukman. Soyayya dai ta fara ƙarfi tsakanin soyayya da Lukman ko
hasalin hukumanta akan soyayya su mai aka ce ai zai ba shi da hankali aka tura shi ƙasar waje domin ɗan mai magani ya fa dawo fa da akan soyayya shi so yake auren su tun ba ta son sa saboda barazanar da yake mata kuma gaskiya shin da soyayya ana sanin kamar ya taɓa labari na wacce aka samu ba ta ai ta iya abin kuma ƙawar soyayya ce asali ma da ita da hannu da gaban da rahama sado kuma bisa zalla ai kilif ɗin su a tsofaffin yan fim ne su soyayya ya san wani gumu da suka fito yan kwanan nan ka kuma tafa ya zama manyan jarumai har farko wannan hafsa da idris ba ta zuwa ita ce take ne ke mai nima a cikin labarin to sai ya zama na shi ma fa ila kuma ya fara fuskantar barazana a gurin shi wannan arzu kenan arzu yana masa barazana da kuka da menene da in ba za ta kuma ta maka a'a kan da ya fara fuskantar ƙalubale shi ma akan fa ana mai barazana da wuka why not zai ke mai barazana da wuka har ta kai ga yana son ma sai wannan ɗan shi ya illata shi inda asalin ta ce ba ta yadda ba akan wannan yarinyar da fata da asali za zo a halaka musu da ta yi su kuma lukman a duk duniya ba kun akwai wacce ya so ta biyo bayan soyayya to idan muka cire maganar lukman za mu ga kuma maganar faransa shi faransa kun san yana da yara kwaya kuɗi akwai na kalala abale ne babba sai na kalala sai alato sai jari kwaya kuma sun kuɗi inda asiri su faɗin da ya maka muku akwai gurin da kwantar da malara bi bala bayan kashi ba sauka fa kuma ina suspectin din ba an yanka shi ba kwantar da shi suka yi aka karkata shi ya kalla gabas abalin samu kayan ka ku dage in kuka gama jin boysan nan kwamfuli ku tsaya bidiyon yana gaba na sa muku bidiyon a gaba in na fara samun ku ne yi first din ne sauke shi ne in samun ku bidiyon yana gaba to masu sauraro to daga nan ne dai fa shi ma dai frezo ma fa idan fara fuskantar kalubale in kuɗin da yake da kuma mahanya da shi yana da shi lokacin yana da kuɗin da yake ji sannan sai mu zo mu ɗauko muku magana akan malar rabi shi malar rabi kowa ya san ɗan iska ne da farko mayan mata ne ɗan bariki asalin mutum yana da a cikin shirin labarin da ake rufin mota kuma yawancin direbobin motoci ɗan iska ne idan yana san mata da kuma ta tun babar su da tana yanin tana kama su talla kwanan direbobi ake santa har yin masu iskanci ba tare da sun aure ta iya da ke tana da hankali ta iya da su yi iskanci ba tare da sun aure ba ina ita ai sai an yi aure ake wannan ta iya da daga nan ne da ya hure mata kunne ya ce ta ɗauko kayanta su tafi wani gari yana da wani gari a ɗaura masa aure kada fa kumanta ya kai ta bayan ya yi cin amarcinsa na tsawon sati ɗaya sai ya tafi wata yau ku tafi wata fa inda kun san matansa a garin labari na mafa sun fi guda 10 fa kar ku manta babar wata yarinya murta babarsa ce ba babar wata yarinya yar aikin da take aiki a gidan sumayya matarsa ce ba da
babansa suna yin ita kanta. Tufa kuma banda Mahmud ma an ɗan samu matsala an ce ya mutu. Mahmud ɗin da Sumayya in ba ku sani in ba ku labarin Mahmud ɗin da Sumayya babansu ɗaya shi ne Malam Rabi'u duka. Shi ma Malam Rabi'u ai babar Mahmud ai matar shi ce. Ko da shi a wurin Iskanci aka haifi Mahmud ɗin da mahaifiyar Mahmud ɗin da kusa ai bariki shi Mahmud ɗin aka haife shi ba. A wurin Iskanci aka haife shi ya zama da bawas da an ci gaba da ɗaukar shooting ɗin da Mahmud za a zo gaba da za ku san Mahmud da Sumayya ubansu ɗaya. To sai ya zama na Malam Rabi'u da yacin ya aure mahaifiyarsa ma ya kai ta wani gari can ba ma a garin nan bane ba. Ya zama ya tafi ya wata ya ƙyale ta daga ita sai cikin Sumayya dinkan haihuwar Sumayya kada ku manta fa ta zo tana jin tsoro. Cikin dare ta fito ta ƙwanƙwasa wannan gidan a taimaka mata da abu ta ƙwanƙwasa wannan gidan a taimaka mata da abu kaza. Kawai ta haƙura ta koma. To ta kanan ne fa ta haihuwar Sumayya ya tafi ya wata ta raine ta bayan ta girma. Sai suka dawo kuma kar ku manta ita kaka Sumayya ita ce inna mai rabu wanda Sumayyan ai ta yi ƙaura daga gidansu cewa za ta tafi ƙauyensu nemo asalinta. Ta zo gidan inna mai rabu ko ku manta da ta zo gidan inna mai rabu ba ta nan. Da akwai wannan yayi wanda ya ɗauko Sumayya a mashin to shi ya san da ta zai tafi kira mata ita. Tufa daga nan ita ma Sumayyan akwai wani a garin kar ku manta ba aibi na daɗin kuwa kenan. To shi kuma shi ne ɗan sarkin garin ya zama na shi ma san ta yi kar ku manta kurum ƙurɓus ya taso wani tun daga ƙauyen nasa ya taho neman mai taho gaida Sumayya ya kawo mata kyauta kar ku manta fa yana haɗuwa da baban Audu ya wanke shi ya ƙwace tsarabobin nasa da kuɗaɗen nasa gaba ɗaya. Shi fa baban Audu ba da kuke gani. To fa daga nan ne dai babar Sumayya ta raini Sumayya bayan ta raini Sumayya ita Sumayyan ta girma ta mallaki hankali kanta sai tuna sun dawo garin nan. Suka dawo Sumayya ta nemi ta san asalinta. Ita mahaifiyar Sumayya sai ta gaya mata ina asalinta da har ku manta fa a cikin wannan wanda za mu kawo muku shi Malam Rabi'u da kuke gani ɗan iska ne. Ɗan iska sai ya zo gidan Sumayya mahaifiyar Sumayya ta ce da Sumayya ta amsa sunanta tana da uba gara a kira ta shegiya. Da abin da ya mutu ne ai ta ji zafin abin ka tafi ta ji zafin abin. Sumayya ta zo tana kuka ta ce duk duniya abin da take fata Allah ya dawo mata da mahaifinta lafiya. Amma yanzu gashi ta dawo babarsa ta ga an san sa. Babar Sumayyan ta yi wa Sumayyan tsawa. Inda kowa bai tunanin Sumayyan ce za a ce Sumayya bace kawai sai aga Fati ya shiga gurin. Abin ya bada mamaki. Fati ya shiga da ta yi acting ɗin Sumayya fa sosai fa ina gaya muku fa. Ku fa kalli labari na fa yau kada ku bari fa ya wuce ku. Ina gaya muku masu sauraro. To sai fa ya zama na fa ta fara korar baban Mahmud saboda abin da ya mata bai mata adalci ba ka tafi ka bar ta. Ai bai mata adalci ba. Nan da nan dai babar Sumayya dai ta ji haushi da aka zo aka babbata kuɗi. Yanzu mun gama magana akan Malam Rabi'u. Za mu dawo magana ne
akan Laila. Laila, kun san Laila dai ita a asalin labarin nama a 'yan mai kuɗi ce. 'Yar mai kuɗi ce, mai kuɗin ya amsa sunansa mai kuɗi ya kai. Daga fakitin motoci take alawa ita ta fara siya ma wata mota ba. Wadda dai to ya zauna ita ma sai Allah sa ta yi aure, ita ma sai aka cire babunta a labarina. Ita ma wanda ƙaramin darakta ne yanda yake daraktan ɗin fim ɗin. Ai tun a fitatta ma ita ma za a ɗan yi salut a haƙura. Amma sai ya zamana ita ma sai aka shafa babunta. Babu ita amma kuma labarina dai ya cika fa da kalluwa, kowa ya san ya ci gaba da kalluwa. To sai ya zamana ita Laila 'yar mai kuɗi ce, kada ku manta fa ita duk take sponsoring ɗin abokananta maza da mata na makarantar, ta sayi wannan abu, ta sayi wannan abu, ta sayi wannan abu, ta sayi wannan abu, ta sayi waccan menene, ta sayi wannan wacece, ta sayi wannan wacece. Haka dai ba ta gajiya. Hasali ma ta silin Lailan akwai wacce ta yi wa uwarta yaji. Uwarta ba ta ba ta komai, ita Laila ita take ba ta abu daban-daban, abubuwa daban-daban. Sai ta zo ita waccan ɗin ta yi mahaifiyarta ƙawara. Sai Laila ta nuna mata ba haka ake ba. Mahaifiyarta ce, duk duniya ba a wa mahaifiya haka. Idan ba ta koma ta mata magana ba, ita duk duniya ba za ta daina mata magana. Laila fa ta nuna fa idan ba ta ji ba za ta daina kula ta. Sakamakon ta wofantar da iya. Ya zamana mahaifiyarsa mai kowa ya san ta yi wannan ɗin ta raini Sumayya tun sanda ba ta da kowa. To na me Malam Rabi'u zai zo ya nuna shi ne mahaifin Sumayya. Ai dole ta ji haushi, dole ta ji haushi. Ita Laila, ya zama labarin ita Laila ga abin da ba ta ƙawayenta, amma iya ƙawayenta ba indai tana mu'amala da kai za ka more ta. Warawa kaɗan ba. To sai ya zamana ita waccan baiwar Allah fa sai ta so ta wofantar da iyayenta akan wannan abin kenan, inda ta nuna mata ba fa haka ake rayuwa, ta gyara ba haka ake rayuwa. To ni dai masu saurare a ko da yaushe ina gaya muku kar ku manta daga channel ɗin da za a kawo muku labarina. Kar da ku manta labarina zai zo muku very soon insha Allah from my YouTube channel. Abin YouTube channel ɗin Hausa TV. To zai zamana idan kun yi subscribe ga danna wani alamar ƙararrawar sama, za ku ga labarina full season 5 episode 1 wanda za a kawo muku shi da misalin ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 a YouTube channel ɗin. Bayan haka za mu kawo muku shi ba ma wannan channel, ba ma wai ka a wannan channel, a wannan channel na kawo shi za mu ci gaba da kawo muku na sati ko da wa na sati mai zuwa kenan season 5 episode 2 za mu kawo muku insha Allah. Kada ku manta muna tare da manya-manyan jarumai a cikin shirin labarina. Sa'abale, Prezo, Fati Basha, Naziru Sarkin Waƙa, Aminu Saira da kuma Ummi Karama. Hadiza Gabon, Hadiza Gabon. Wannan zance Halima Atiti
Ga su nan dai da yawa da yawa dai ku kun san su dai, ku kun san su. To in sha Allah dai a yau za mu kawo muku shi. Misalin ƙarfe 8 ko 7:30. Wannan YouTube channel sirrin sannan muna son ku mana like a bidiyon nan, ku ajiye mana comment ɗin ku gaya mana a labarin nasu da bai. Kuna tunanin zai fi wancan daɗi ko kuma a'a ba zai fi wancan daɗi ba. Muna son ku rubuta mana haka. Sannan kuma muna son ku rubuta mana jarumin da ya fi burge ku a cikin shirin labari da wanda kuke so ko kuma da wacce kuke so da kuma wanda kuke so. Wanda dai ya fi burge ku a ciki muna sauraron ku zo ku bamu labari. Yauwa mun gode masu saurare sai mun ce ku karfa ku manta ku yi mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa sai mun ce da zarar mun ɗora shirye-shirye mu za ku saurare. Salam mun bar ku lafiya masu saurare.